da shike akwai abubuwa da ke tafiya. Na'am. Kamar dan bayanai da muka yi a baya na cewa kusan yanzu farkawa da kasashen Afirka suke yi shi ne na maganar resource control. Don an ce maka resource control ba wata kasa a Afirka a nan baran ma tsibiri inda bakake suke da bata da ma'adanin da ake bukata a duniya, ruwa a jallo, wadda kuma na gaya maka cewa uranium ita ce abubuwa da kusan zan ce maka Nijar take da shi a duniya a kasashe jeri guda 4 kuma suna da high grade uranium. To banda haka kaga abin da ya zo ya faru shine kusan zan ce maka kasashe da suka haɗu a kungiyar NATO da suka baza komansu da farko da Faransa aka yi amfani wurin juyin mulki, daga baya kuma sai aka ci amana Faransa aka tsallake su, aka je aka haɗa gamayya da Rasha, wadda ya kawo kake jin barazanar da su na shugabanni na ECOWAS suke yi, to ba barazana ce tasu ba, don su ma karan farauta ne da su da sojojinsu da mutanen kasan su ake so a yi amfani don ganin an kai hare-hare ma wasu wurare. Kamar irin maganganu da kaji shi shugaban kasa na Najeriya ke yi a matsayinsu na shugabannin kungiyar ECOWAS, su ne da su kai hari har da irin wa'innan taro da aka yi na hafsan sojoji gaba ɗaya na ita wannan kungiya ta ECOWAS na cewa umarni suke jira da su kai hari. To in ka ajiye haka sai mu tafi cikin gida ita Nijar din, don kusan abubuwan da ya shafi cikin gida ita wannan abin da ya shafi ita wannan tasha ta talabijin na Everest da kuma France 24 duka ba komai bane ya kawo haka. Akwai wasu manufa da suke so su yada na ganin cewa kusan ba kowa ne is clean ba kamar yadda suka faɗa, da su iya tono ko su yi kokarin tunzura mutanen kasan su juya baya wa ita gwamnatin soja da ta hambare gwamnatin demokaradiyya a ciki. Shi yasa aka katse, amma karka manta duka abin da ya shafi maganar sadarwa na kasashe ba ma a Nijar kaɗai ba, duka wayannan francophone gaba daya guda biyu ne zaka iya samu, amma kamar na Faransa na Nijar guda ɗaya ne Oren, wanda kuma kasar Faransa ita ce mai Oren. Suna da karfi, kamar ana amfani da bolon-bolo ne na Google wadda yake ba da service. Kusan zan ce maka a arewacin Najeriya na jihohin da suke manne da kasar Nijar suna samun kananan hukumomi da suke manne da kasar Nijar da nan Najeriya, kusan network din Oren ne yake da karfi a wurin, wadda kuma ka gaba sai an dasa wani masaka ba, saboda ana amfani da yana ne na Google. Wasu na da manya-manyan bolo-bolo da yake ba da service gaba ɗaya mu wa'innan wurare. To kaga kase wannan da aka yi yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke cikin Google account din, wanda ita Faransa ke ba da network gaba ɗaya ma Nijar. To wa'innan abubuwa in ka ajiye su a nan gefe zaka ga akwai wasu some-somen da yake son ya faru, domin ai kaga idan karfin soja kasar Faransa ta kwashe mutanen ta gabaki ɗaya daga cikin kasar Nijar. Ba kasar Faransa kadai ba, kware har da Italy, kasar Amurka da sauransu. Duka abu ne da ya shafi NATO, suna faman kwakwashewa. To abin da suke nufi na kwashewa shine akwai abin da ke zuwa, don kamar muka dauko abin da ya faru a Sudan, kaga lokacin da aka zo kusan kowace embassy tana ta kwashe mutanen da, amma sai ta kunna wuta a cikin gidan akan abin da ya kawo har aka dinga yake-yake tsakanin su, wadda tsohon shi general Hamdan wadda shine yake shashin su wayannan, wadda general Abdel Fattah ya hora su suka zama mutane. Daman shine shugaban Janjaweed, wadda tsohon shugaban kasa Al-Bashir ya horar da shi akan ya dinga musgunawa bakake da suke gefen South Sudan a yanzu. To daga baya kuma yazo bayan an yanke kasan South Sudan ta zama kasar kata, to sai kuma suka koma suka yi kamar an horar da shi wadda yake taimaka, shi ba dan sanda ba kuma shi ba jami'in soja ba. To amma saboda fada da aka samu tsakanin Rasha da America sai ya shafi mutanen gida, suka dinga kashe junansu. Kamar ma'ana akwai tsibirin soja na America wadda Rasha kuma ta yi yarjejeniya da shi General Al-Fatah din, wadda za ta zo ta kafa ita ma nata sansani na soja. Abin da ya kawo lalacewa kenan, ma duk da aka bai hana
yarjejeniyar ta yiwu ba don su zauna, don damun an so a ce an kifar da shi sojan ne saboda a ce duk yadda aka yi Rasha bata samu iya shiga ba. To in muka dawo Faransa, in muka dawo Nijar yanzu kamar yadda na gaya maka satin da ta wuce ko farkon satin na ce maka cewa akwai tsofaffin 'yan rebel wadda shi Muhammad Bazoum ya fito daga cikinsu wadda ake ganin kamar ba 'yan kasa ba, suna manne ne da Libya. To kaji shekaran jiya akwai wata bidiyo da ta dinga yawo a WhatsApp na wuraren su na wani tsohon minista na shi Muhammad Bazoum ya ce su 'yan Tuareg ne su karkada makamansu su kade yanzu ne za a yi wata ba ta kashi don saboda an raina musu wayo. So wanda tsohon bidiyo ne a tsofaffayin bidiyo ne wanda ya yi a WhatsApp ko kwana 4 ba ta yi ba, da yake cewa to su fa yanzu a rainin wayo a kai musu, karamanta fa su mayaka ne. Sabon bidiyo ne ko tsohon bidiyo? To ai kwana 4 ne sabo, yau kwana 4, so kaga zai zama tsohon bidiyo a cikin satin nan ne aka yi sabo kenan. Ba taba yin shi ba, shi tsohon minista ne da aka tumburar da su. Tsohon minista na Muhammad Bazoum. Tsohon minista Muhammad Bazoum da aka kifar da su a cikin wannan juyin mulkin da aka yi. To wayar da aka kakkama a ciki banda shi, don shi ya tsalube har ya gudu ya koma ta gefen Agadas. To bidiyon da aka samu yana boye ne a wani wuri, yayi magana cewa su yan awaran daman sun aje makamai ne. To yanzu yana ba su shawarwari duka su dauko makamansu, kamar yadda na gaya maka cewa za a yi proxy war ne, ma'ana da hannu da muryar Amurka zai fito a gefe daya, da hannu da muryar Rasha zai fito a gefe daya, wanda kuma duka za a gwabza. To abinda nake ganin ke zuwa